Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da ƙara kasancewa da kuwa cikin wannan bidiyo na mai albarka. Idan har ya kasance wani fadin shigon ka baka mana subscribe ba, muna roƙo ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓa all. Shi zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda ka gani a title na wannan bidiyo na nuna ma yadda za ka samu kuɗi. So yadda za ka samu kuɗi shine ta wani platform wanda yake kwanakin ba inda za ka san Tesla Recharge da za ka san alkhairin da aka samu sosai a cikin shi. To Tesla Recharge gaskiya wancan zuwan sun ya bada kuɗi sosai sannan kuma amfana da shi. To yanzu ma sun ƙara fitowa amma ba mu da tabbacin za su jima kalan wancan ko kuma ba za su jima. So amma kawai ka sa kuɗinka ka yi bincike a kai mai tsanani yadda da zaran ka sa kawai in Allah ya sa za su jima kamar wancan to gaskiya za su jima don lokacin gaskiya an samu alkhairi sosai a cikin shi. So zan bar ma link a description ko kuma in baka san description ba zan bar ma a comment na wannan bidiyo. Sannan kuma in baka mana subscribe ba muna ƙara tunatar da kai ka mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓa all. Shi zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora muku. Sannan inda akwai wani abun da kake buƙata ko tambaya za ka iya yin comment. In kai comment za mu gani kuma insha Allah za mu baka ansanka. Mun gode sosai sannan kuma inda to da zaran ka shiga kan link ɗin zai kawo ka kamar haka. So ka gani ba ka yi rijista ba sai ka taɓa kan nan gu inda aka sama alamar shiyan nan ba wannan gun ba, bari mu nuna ma da aro. To nan gun shiya sai ka zo ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai nuna ma alamar ka yi rijista. To kaga zai kawo ka gu kamar haka sai ka taɓa sign up. Idan ka taɓa sign up to gashi nan a nan gun number platform ɗin Najeriya ne +23 ko ka sa number ka banda 0 farko sannan ka sa password nan ma ka maimaita password. Ga nan write down captcha nan ga wasu number 34629 za su baka naka already. Bayan ka gama sai ka zo ka taɓa sign up. Kana taɓa sign up ɗin Allah da zai shigar da kai cikin platform ɗin. To ni already ina da account a ciki yanzu zan je in login ne. To kaga yadda cikin platform ɗin yake. To gashi nan a nan gun idan ka sa naira 2500 za ka na samun 550 da sauransu dai na kwanakai. To ya ka taɓa na rent to make money na. To gashi nan a nan in za ka siya sai ka taɓa buy now. Kana taɓa buy now kana taɓa shi zai shigar da kai guri kamar haka. To za su baka account number da za ka tura kuɗin yadda da zarar sun zo za su kai kayi depositing kuma kana samun riban ka kana cirewa kuma kana withdraw successful in Allah yadda. To ka jira naka kamar yadda na jira nawa yanzu zai buɗe mana. To gashi nan a nan gun da me zan biya USDT ma zan iya biya kuma zan iya biya da bank transfer. To sai ka taɓa bank transfer. In ka taɓa za ka biya da bank transfer. To gashi nan generating account details please wait yana nufin ka tsaya za su baka account nasu wadda za ka tura kuɗi. To kawai za ka ɗan taɓa kan a nan gun ga account number 8021473186. to shi za ka tura ga sunan. In ka tura za ga wannan suna Timalin Limited. To ga Wema Bank in ka taɓa shi bayan ka gama ka zo ka taɓa I have made this transfer. To kana taɓa shi zai nuno ma za ka ɗan jira shi kaɗan. Gashi anan confirming transaction status.
To shikenan ka saka kuɗi a cikin shi wannan platform na Tesla Recharge, sai kuma mu ce Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya kwana biyu yadda da zarar mun zo za mu samu riba a ciki. To kaga yanzu mun dawo cikin fuskan platform ɗin, ga nan alaman mine ɗin nan, za ka zo nan go inda aka sa mine ɗin nan inda aro nuna ma, sai ka shiga a nan to download app da sauransu. Ga nan income record, recharge record, withdraw record, my account, about to use, customer service, download app, exit app. To dukansu dai in ma sauke application din za ka yi da komai da wani record din abunka duka za ka same su. Sannan za ka zo nan gun shiya din, in ka zo gun shiya na ƙasan nan, to a nan za ka kalla mutanen da ka gayyata. Ni mutum ɗaya na gayyata, sannan duk wanda ya sa kuɗi za su baka kamisho, kuma insha Allah ya fita successful. To ga nan income din nan, in ka shiga income, to ga shi nan naira 100 ne today estimate in na sama na yau ɗina. To wannan kuma da kuke gani alamu ne na fara deposit ɗin da na yi ban ƙarisa ba. Sannan ga Tesla kan shi, so za ga yadda ake sa kuɗi. Bari ka ga ha naira 100,000 za ka iya sawa a cikin wannan platform ɗin. Ha 100,000 za ka iya sawa yadda insha Allah za a samu riba. Dan uwa mun gode da yadda mu. In yau ne fara shirin ka na subscribe, sannan ka